na subscribe kana ka taba ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode. Alhamdulillahi, a yau muna tare da mai girma Michel Le Maire, shugaba mai adalci na Buza kenan. Ya kawo ziyararsa a nan sabuwar kasuwar da aka buɗa a nan cikin garin Kaba. Bugu da ƙari ya jinjina wa matasa na Kaba da suka yi ƙoƙari wajen haɗa kansu da suka yi a kan gina wannan kasuwa mai albarka. Ya kuma yaba da yanayin tsarin da ya ga an yi wa wannan kasuwa mai albarka. Kabar faina. Gaskiya ne wajen nan jama'a ta zakuwa garin taron da aka gari. Haka zalika shugaba mai adalci ya ba da shawarwari masu muhimmanci a cikin wannan gari na Kaba, waɗanda idan an bi za a samu ci gaba a cikin wannan gari na Kaba. Matasan Kaba Buza Devi, Matasan Kaba Buza Devi, Matasan Kaba